Ko kana daga cikin waɗanda kamfani ke ja ma kuɗi ba tare da ka yi kira ba ko ka sayi data, automatically kana sanya kuɗinka a layi za ka ga an jaye masu ba tare da ka yi using da su ba. Idan har kana ciki ɗan uwa ka tsaya ka kalli wannan bidiyo, a wannan bidiyo zan nuna maka kuɗin za ka yi amfani da su domin magance wannan matsala. Kafin nan kada ku manta da like ɗin bidiyon nan da yin share ɗin shi da yawa mutanen su gani su amfana. So da farko za ka je a dala ɗin wayarka kamar haka. So bayan ka zo a dala ɗin wayarka sai ka yi amfani da wa'innan code da kuke gani akan screen, *312*1*1212# wa'innan su ne kuɗin da za ku yi amfani da su domin magance wannan matsala. Kana sanya wa'innan kuɗin sai ka tura kamar haka. Kana turawa za su baka option kamar haka, sai ka zo ka yi amfani da number 3 ɗin nan. Idan har ka yi amfani da number 3 ɗin ɗan uwa, duk wasu kuɗi da ake ja ma a layi daga nan za a daina. Idan ka saka katin data ce za a siya ma automatically, so insha Allah da zarar ka yi amfani da wa'innan kuɗin za ka magance wannan matsala. Idan bidiyon ya burge ku, ku yi like ɗin shi, ku yi share ɗin shi da yawa mutanen mu su gani su amfana.